Assalamu alaikum. To makamai masu linzami na Iran sun fara sauka ƙasar Bahrain. Sansanin sojojin ruwan Amurka da ke ƙasar Bahrain, makaman sun fara sauka yanzu. Ballistic missile na Iran sun fara sauka, suna kai wa wayannan manya-manyan jiragen ruwa na wato Amurka hare-hare. Yanzu dai kaya sun fara sauka naval base na Bahrain, wato US naval base na Bahrain yanzu kenan a halin da ake ciki, wanda na ce abin zai buɗe. Dama da Bahrain da Dubai da Kuwait suka ce kowa ya fice daga wurin, mutanen su kenan. Mutanen su Iraniyawa su fice. To yanzu dai kaga kun ga alamu Bahrain ta fara ɗaukar wuta. Saura Dubai, saura Kuwait da sauran ƙasashe kuma wayanda aka yi amfani da su domin kai musu wayannan hare-haren. Ba za su bari ba. Harin mai faɗi ne. Sai sun gama wannan retaliating din, sun gama raunana dukkanin wato wuraren da za su zama su ne suke bawa Isra'ila kariya, sannan kuma su tunkari Isra'ila lokacin tana tsirararta. Ai maza a ce za a kawo mata martani, za a kawo mata tallafi, to kuma a game da yamane a hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.